hali ne na san babu wanda ya ja wannan masifar in ba Rabi'u ba. Allah na roƙe ka, Allah ka tsine wa Rabi'u albarka, ya cuce mu wallahi. Kenan duk cikin ku ba mai cewa amma saboda kawai na tsine wa tsinan ne shi da kowa ta sun ku yadda kai. Amin umma. Shi kenan. Amin umma. Saboda haka ni abin da nake so kawai da gare ku shine ku yarda da ni. Idan shaida nake da bukata ku zama shaidata. Idan ku tsiya na shuka to ku zuba mata taki. Idan kuka ga na dama wani munafurci ku watsa masa sukari. Insha Allahu baba, wannan shine tare da bukata daga gare ku. Insha Allahu baba. Alaska ya faɗa muku cewar akwai wasu kuɗi da na tara wanda duk wanda Allah ya kawo fitar sa daga gidan nan in ya je waje na shirya akwai wata miliyan 2 da za a bashi. Matukar kina tare da ni, to kina tare da farin ciki na har abada. Kawai dai kuskuren ku shine kun ki ku aminta da tunanina ne, sannan kuna yanke hukunci ba tare da ni na sani ba. Saboda haka daga yau kada wanda ya ƙara sake yanke hukunci ba tare da an sanar da ni. Daga yau mun ba kauka, mun ba ka nama, ka yanki inda kake so, a yadda kake so, a kuma lokacin da kake so. Umma, kin yanda sanin statement din nan? Me hakan yake nufi Ali? Umma yana nufin kin amince da abin da Hajara ta ce? Babu yadda na iya tolan amince da haka tunda yanzu ba ni da kaman Ali. Ah,